Ko a mafarki ban taɓa yin gangancin ɗaukan buhun dawa ne kaɗai ba. Ta yi ragwanta ce, ta yi lalaci ne ya kawo haka. Ta yiwu kuma ba ni da ƙarfin ɗauka ne. Idan da zan tambaye ku, kowa da irin amsar da zai bayar a matsayin yana ganin shi ne dalilin. Amsoshin da za ku bayar ba lallai su dame ni ba, domin abin da ya fi muhimmanci shi ne ni na san dalilin ba wai ko ku sani ba. A cikin bidiyon mu na yau zan yi bayani kan ƙarfi da rauni na halitta, da yadda za mu ci moriyar sanin ƙarfi da raunin sai a biyo ni. Assalamu alaikum masu kallo da saurare, kamar yadda kuka sani ni ne naku Ahmad Sani mai rubuce-rubuce a kamfanin Hausa Global Media. Idan wannan ne karanku na farko zuwa wannan tasha ta mu mai albarka, sai ku yi maza ku danna alamar subscribe domin ku ci gaba da kasancewa da shirye-shirye mu masu armashi da ilmantarwa. Kowane mutum da muke gani a duniyar nan akwai abubuwa na musamman da Allah ya bashi, ko shi ya sani ko shi bai sani ba, ko mutane sun gane ko mutane ba su gane ba, amma dai tabbas akwai baiwa da Allah ya masa. Abin da ya rage wa mutum kawai shine ya kokarin gano inda tasa baiwar take da kuma yadda zai ci moriyar sanin haka. Ƙarfi da rauni na halitta ya tattara abubuwa da dama. Misali, akwai basira ta gane karatu, akwai ta gane rayuwa, akwai ta girgira, akwai ta hadda, akwai ta iya gamsar da mutane, akwai ta iya ba da labari, akwai ta gano sabbin abubuwa. Akwai ƙarfi ta ɓangaren halitta, wani Allah ya yi ƙarfa ne, wani jarumi ne, wani ba shi da tsoro, wani akwai shi da kimiyya, wani yana da yawan surutu, wani shiru ne. Akwai ƙarfi da rauni ta ɓangaren iyaye, wani Allah ya iyayensa masu hali ne, wasu masu ilimi ne, wani 'yan kasuwa ne, wasu masu sarauta ne, wasu 'yar siyasa ne, wasu dattawa ne suna zaman lafiya da mutane, wasu sun san mutane suna da connection, wasu kuwa sun ƙware a sana'ar hannu ne. Akwai rauni da ƙarfi ta ɓangaren muhalli, wani ya tashi a GRA, wani a ghetto area, wani a cikin sansanin gudun hijira, wani a inda ake yunwa da fari, wani a inda ake aikin gwamnati, ma'aikata sun fi yawa, wani inda ya tashi 'yan kasuwa sun fi yawa, wani kuma ya tashi inda 'yan sana'ar hannu sun fi yawa. Akwai ƙarfi da rauni ta ɓangaren ilimi, wani Allah ya ba shi ilimin zamani da na addini, ya koshi da ilimin addini kuma ya iya na zamani, wani iya na bokon ya yi kawai, wani kuma na addinin ya yi, wani ma iya Qur'ani ya iya kawai, wani ilimin sana'a ne da shi, wani ilimin rayuwa ne da shi, wani ilimin zamantakewa, wani kuma ilimin certificate, wani kuma ƙwarewar ce kawai da shi, babu certificate ɗin. Idan muka duba nan misalai da na kawo, za ku yarda da ni da na ce kowa yana da baiwa da Allah ya masa, sai dai ko shi bai gano ba ko kuma ya gano bai san idda da yadda zai yi amfani da baiwarsa ba. Akwai wani ɗan uwa da nake yawan ba da misali da shi. Da farkon tasowarsa ya fara wake-wake, har ya fara ma zuwa studio yana waka. Mutane suna kallon wani Allah ya masa basira kaza ana mamaki shine yake wannan waka. Daga baya kuma ya daina, sai ya koma sana'ar ɗinki. Bayan ya koma sana'ar ɗinki sai gashi cikin lokaci kankani ya ƙware a wannan sana'ar, har ya tara wa kansa kwastomomi da yawa. Abin shine asali ba basirar waka ce da shi ba, Allah ya bashi basirar kirkira ne. To amma farko bai gano inda zai yi amfani da ita ba, sai ya sa ta a waka. Daga baya kuma da ya gano inda zai yi amfani da ita, sai gashi tana amfanarsa kuma tana amfanar sauran mutane. Yanda Allah yake lamarinsa shine kowa ya bashi irin tasa baiwa. Wani za ka samu yana da ƙoƙari a makaranta, amma baya gane abubuwan da suke faruwa a rayuwa. Wani za ka samu yana da ilimin sana'a, amma kuma bai taso a gidan masu hali ba. Wani za ka samu ya iya kirkira, amma a sansanin gudun hijira yake. Wanda za ka samu bai je makaranta ba, amma kuma ya iya sana'a sosai. Kowa dai da akwai abin da Allah akwai abin da Allah ya masa baiwa da shi wanda zai taimake shi a rayuwarsa. Idan mun lura, za ka samu ba lallai ne kowa a ce kowane mutum Allah ya haɗa masa abubuwa da yawa ba. Ko daga misalin da na bayar a sama za ku ga cewa wasu Allah ya ba su wani abu ne, wasu kuma ya hana su wani abu. Wannan kuma baya hana a samu wanda Allah ya masa abubuwa da yawa ɗin, wanda za ka ga kamar baya buƙatar komai. Wannan duk falala ce ta Ubangiji yadda ya so ya jera ba abubuwansa. Ta yaya zan gane inda nake da ƙarfi? Abu ne mai sauƙi idan ka zauna ka nazarci kanka. Ga wasu 'yan tambayoyi da za ka iya amsawa don samun sauƙin gane inda ƙarfinka da rauninka yake. A ina na taso? Su wane ne iyayena? Me suke da shi na sana'a ko na kuɗi ko na sanayya? Menene matakin karatuna? Menene yake zuwa min da sauƙi ko da sauran mutane yana ba su wahala? Menene mutane suke yawan zuwa neman taimako wuri na kansa? Menene nake yawan karanta shi ko nake yawan kallon fim mai alaƙa da shi? Menene baya gundura ta? Ina da saurin ƙulla abota? Ya san shiga mutane na? Ya yanayin ƙarfin jiki da lafiyata? Su wane ne nake tare da su? Ya ƙoƙari na a karatun aji?
Ya nake wurin aikin hannu? Ina iya ƙirƙiro abu da kaina ko kuma na fi ƙwarewa wajen kwafar na wasu? Duk waɗannan tambayoyi ne da za ka zauna ka yi wa kanka kuma za su taimaka maka sosai wajen gane inda ƙarfi da rauninka yake. Abubuwan da ka gano kana da su a ciki su ne ƙarfin, wanda ka rasa kuma sai su zama su ne raunin kenan. Za kuma ka iya tambayar makusantanka ma, mutanen da suka san ka sosai waɗanda za su iya baka amsa ta gaskiya. Tsakanin amfani da ƙarfi da kuma gyara rauni wanne ne ya fi? Shin bayan na gane ƙarfina da raunina da ya kamata na yi, zan matsa ne wurin inganta ƙarfin ko kuma zan matsa wa kaina ne wurin gyara raunin da nake da shi? Gaskiya duk da mutane muna da tunanin cewa ai za mu iya yin komai na rayuwa da muka sa kanmu, komai in muka da kufa za mu iya, amma ya fi sauki a zahirance mutum ya dukufa kan inganta ƙarfinsa sama da ya zauna yana ta fama da gyara rauninsa. Wannan kuma wani abu ne da yake da alaƙa da yadda muke tunani, wato mindset. Wanda ya matsa wa kansa yana ta tunanin gazawarsa tukuyin abin da zai dinga gani kenan. Ni ma na sha fama da irin waɗannan abubuwa. Wanda kuma yake ta tunanin ga inda Allah ya mun baiwa, ga inda Allah ya mun baiwa, ga inda Allah ya mun baiwa. Da za ka samu yana ta aiki da wannan baiwa wakil nasa yana cimma abubuwa yadda ya kamata. Misali, wanda yake da baiwar aikin hannu kuma yana yin sa a matsayin sana'a. To kaga wannan yana buƙatar customer. Sai aka yi rashin sa'a zama shi kuma baya son shiga mutane. To me ya kamata ya yi? Shin zai mayar da hankali ne wurin ƙwarewa a sana'arsa ko kuma zai mayar da hankali ne wajen koya shiga mutane? Kaga wannan abin da zai fi masa sauƙi shi ne ya ƙware a sana'ar nan tasa, domin yana da baiwa a wurin. Idan ya ƙware kuma a hankali yana sayarwa mutane, zai zo gabar da saboda ƙwarewarsa daga ya yi sa'a wani mutum ɗaya ya faɗo hannunsa, shi kuma zai tallata masa. Idan duk da haka siyarwa yana ba shi wahala, sai ya nemo cikin abokansa ko wani mutumi wanda yake ganin za su iya haɗakar kasuwanci da shi, wanda shi kuma zai iya siyarwa. Ta haka sai ya zama kenan sun rufa wa juna asiri, kowanne ya kawo ƙarfinsa ya tallafi ƙarfin ɗan uwansa. Akwai wani da aka taɓa ban labarinsa, irin ya gama makaranta kuma ya karanci fannin noma kuma yana da ƙoƙari sosai. Sai wani a garinsu ya yi ta neman sa kan cewa su zo su yi haɗaka su yi kasuwanci tare. Kai kana da ilimi, ni ina da kuɗi, amma mutumin ne yake. Aka yi da shi ya ƙi yadda. Wai shi ba zai taɓa yadda ya aiki ƙarƙashin wanda bai je makaranta ba, saboda wancan ɗin bai je makaranta ba, yana ganin shi kaskanci ne a wurinsa a ce ya haɗaka da wanda bai je makaranta ba. Haka ya basa da wannan damar ta wuce, wataƙila ma yanzu yana ta ƙararren ba a gari, Allah ne sani. A gada ya yi haƙuri, sun yi haɗaka da sun rufa wa juna asiri, kowa ya kawo abin da yake da ƙarfi a kansa kenan. Shin rauni matsala ne? Ya kamata mu fahimta shi kansa rauni ba matsala ba ne a karan kansa. Wani misali yana da raunin talauci. Wannan talaucin shi yake tursasa shi ya tashi tsaye a rayuwarsa, sai ka ga abin ya zama masa alheri, ya zama wani abu. Wani kuma yana da basira, wannan basira sai ta sa shi ganda ya zama baya karatu, sai zai shiga jarrabawa. Duk wani abu da ya kamata ya yi don ya inganta kansa sai ka samu baya yi. Yana ganin cewa ai shi ba wahala, yanzu ne zai iya. Da haka dukansu abubuwan biyu ya danganta da yadda mutum ya ɗauke su ne. Ƙaramin misali na kusa da zan iya bayarwa, kamar misali Malam Kashifu Inuwa, shugabannin da ne. An ce ya tirsasa kansa, ya matsa wa rayuwarsa ne ta yadda ya tsaya ya koyi duk da raunin nakin da yake da su, ya tsaya ya koyi waɗannan abubuwan da har suka kawo shi matakin da yake yanzu. Da haka rauni a karan kansa ba illa ba ne. Kuma wani abin mamaki, wannan principle din akwai shi a cikin Qur'ani. Misali inda Allah yake cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Yau so da dama tawaga mai rauni ko tawaga yar kaɗan tana samun nasara akan tawaga mai yawa da izinin Allah. Abin da wannan ke nuna mana shine, shi wanda yake da rauni ya sallama al'amarinsa ga Allah, yana ganin tunda ina da rauni dole da nemi taimakon Allah. Da haka sai Allah ya ji tausayinsa saboda wannan sallama wanda ya taimake shi. Amma wanda yake da ƙarfi zai iya gadara da ƙarfinsa, sai Allah ya bar shi da rayuwarsa. Ina fata kun ƙaru da wani abu a cikin wannan bidiyo. Idan kuna cikin mutanen da suke faɗi tashin sanin kansu da ƙarfi da rauninsu, akwai wani ɗan ƙaramin littafi da na rubuta da na kira shi ƙasan kaka. Za ku iya samun kwafin littafin kyauta idan kuka danna link ɗin da yake
description box. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha ta mai albarka, kada ku manta ku yi hanzari ku danna alamar subscribe domin kada shirye-shirye mu masu ilmantarwa da armashi su dinga kubuce muku. Za mu ji daɗi idan kuka yaɗa wannan bidiyo domin amfanar 'yan uwa da abokan arzikinku. Mun gode.